guguwa ta tasowa zai tare ku ya kwana, ku kyale bala'in gaba a sami shirana. Ga aradu na sauka makiya ku bar haushi, za ku nan muna nan da kun maza ku sha kashi. Ga marafa ga waziri tare su sai gawa babu dai da zai kwana, jamu dai kashin gwiwa ku tara ka sai kuka. Kuma waye yan iska kuma waye yan banza, maliyar muke da ruwa ga su tekuna kallo kuma waye yan banza. Babu wanda zai tanka dan marafa nana, ga garkuwa ta karfe ba wanda zai fasa ka. Ai dole dai su barka ta'ala yake tsare ka. Ga marafa da waziri kai ga da ubansa, mai haushi ya ji haushi, mai kunci ya ta kunci. Gamji suna ta sara sun kasa kai ka kas. Ga waziri mai masoya fitila cikin gari, hasken farin wata ka haske muku ina. Katanga ta zuma yarda mai yasun lasa, lailatul qadari ka zanto uban talaka. An buga da kai an barka uban mazaje, ya haya waziri jirgin kudin talaka. Ga dan marafa halin su guda da bawan, matsayar su guda akidar su guda, matsayar su guda tsarin su guda, kamannin su guda ga aikin su guda, ɗabi'ar su guda niyyar su guda. Ga wartaccen zakin da ba a nuna su da hannu, gamda sun sara sun buga suna neman hanya, babu mai makarauni waziri ka kai gwaska. Sano mai zagi su mai gida dubun motoci, kana da gonar mota mai abun badawa, halin ka ne ka saba. Mai gida mai mota kana da halin girma, ga kashin gwiwa nan ba a karanka masifa. Jarumin jarumai kana da karfin damse, kowa tara ka da yaki kwanansa ne ya kare. Ga tarnakon iblisai yaro da kai ba sauki, nan marafa mai Allah waziri mai zagi zuka buwa ya arna. Jarumi guda namiji wanda babu tamkarsa, kai muke ta koyi mazan mu har da mata, kowa gane ka sai murna damuwarsa ta kau. Ba wanda zai yi matsawa mai bataliyar yaki, rundunar ka ta kai, kai kake da gwamna bello da marafa kai dai. Ko ina ana ta jira ga waziri ya zo, uban marar uba waziri ba ya raina kowa, yana ta taimakon al'umma kawai da birni. Masarautar birnin yan dotuna yaba mai, zaki yana tahowa kanuka suna ta kuwa, garkuwan muna tahowa. Waziri mai masoya da yawa yana ta baiwa, dukiyar da ya tara al'umma ya baiwa. Jamuje gwanin tafiya kai muke wa waka, ga jarumin marafa ka tafi laka ya aiki da hayya waziri zagis halin ka Allah saka. Ga jarumi sananne ga farin wata sayayye, ka zo ana ta tarbo, lailatul qadar kai ne talakawa ke ta nema. Ga waziri ga marafa ga da ubansa sun kai a yau ba su ko ina ma, haɗin ga yayi daidai ko wata ko bar shi ya kawo ya iske wanki. Ga waziri dan sadauki kowa ya ja da baya, mai takama da Allah ba a kai ka dukiya ba, ba a fi ka taimako ba, ba a fi ka tallafi ba, ba a fi ka jama'a ba, ba a fi ka takama ba, ba a fi ka dokuna ba, ba a fi ka martaba ba, ba a fi ka lokaci ba, ba a fi ka matsayi ba, ba a fi ka nasaba ba, ba a fi ka yan uwa ba. Kai ga waziri na rigiji ga majalisar dogonki, ko wata raka gawa jarumi fagen tafiyar gwamna an kabar ma. Daga an kira ka sai yawa, kyautar ka ko ina ta zaga ta iske kowa, kauyen mu har da fili kowa ya san ka giwa. Mu je mu gaida nawa, maganin sagero kake maganin macuta, kifiyar su sun halbo ta gane urinta. Sun buga da kai sun gane ka wuce su ai, ba a ja da kai mutuwa za ta sallama. Ga waziri nan gwanina yana da tallafi, yana da taimakon talakawa ko ina. Mu yi takaman buga giwa nan yana zuwa, ka kake da jama'a tare da mana da rayu. Ga hayya waziri mai Allah mun ga guguwa ta taso ta turnike, duk wanda ya kwasa za ya haukace. Zaki uba ga kura mai takama da Allah ka cimma lokaci.
lokaci waziri kai ake magana zafi ko ina mai ja da kai ya karya ga mai gida gida ga mai gidan dala mai ba da kyautuka jama'a duk sun sallama kyautar da kai ka saba na zo a bani nima mota ko mashin ko dukiya isassa halinka ne ka bada ka saba yi wa kowa waziri in ya zo murna ce ake gaba ɗai waziri in ya zo jin daɗi ake gaba ɗai waziri in ya zo jin daɗi ake gabata waziri in ya zo jin daɗi suke samari waziri in ya zo alkhairi a ko'ina daɗi kundi jarumin tafiyar gwamna ba da wargewa jamuje gwani namiji ba a kai ka kyauta ba waziri mai zagis ɗaukana yake yi ma na marafa jagora martaba da girma a yanzu lokaci ya nuna muje mu gaisar a yanzu lokaci ya nuna muje mu gaisar a yanzu lokaci ya nuna mu kai gaggiwa ga tushiya mafarin shuka a gaida barbe kai ne uban mazaje zaki kana da karfi ga kungiyar ga mai girma